Zaɓaɓɓe isasshe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zance isasshe annabi Muhammadu. Wanda ya zance da zati annabi Muhammadu. Babu yahi kuma. Ko sisi ba a sama ba ne? Allah kan ba mu da kai dai. Amin. Allah tattaro da yawa a kawo. Amin. Allah karkato kan hankalin wani mai kuɗin ya zo ne. Allah ka kame ba mu da yawa. Ba da kalilan to wallah Allah kai gaba annabi Allah kai gaba annabi yana ina a shaidan ka da sai burodi ba ka sawa wala ya jaraba shi kai wai haya ba kake haya nake ya ga kake ma abun nan a muka je gida ma raba rabo amma alaikum assalam yo Allah yana ina Allah yana Allah Allah kai gaba annabi kai Allah sarki ai kafi da samu ya kake gani munafiki ai ko dan hada ka miki ai hada ka miki a hirin na dauka taka assalamu alaikum amma alaikum assalam sannun ku dai yawa yawa 1000 ce bara in dauke ki gani to tana da dauke da ka ga kudin nan ga shi rige zan dauki sai 1000 ce bara in dauke da riga dan ka masa wannan mata ma suka zo duk kula lalabe su ai sadaka ce ba ta kadan ba ta yawa dawo ka je don ubanka dawo dan iska kege kana ganin wancan hege kace an ja dawo laifin ka ne hege kana ganin bakin sa kamar an ja alawa ya bi ka saka da yasa dawo sadiqal wasirul ga ya wala maiki sallallahu alaihi wasallam Allah ka zikiril agani wal munkaril ihsani wal kalma katubat danani wal mala'i wal magan zikranil awmafani kullu ziwara tazani wa bujri ala al maani aka ba san ne kai wallahi dan azanna ne kai dan azanna ne wallahi kai Allah da azanna ne kai Allah da dan azanna ne kai sarki Allah sarki Allah ya karo da yawa malam. Amin. Ai mun ji aka ce Annabi Muhammad Allah ya karo da yawa. Saboda duk harkokin nan da muke buga saboda ma'aiki muke samu. Gaskiya ne. Muka ba da gama komai. Kai da Allah ka kare na mun gani mana. Nawa na bayar gurin ka? Akwai canji? Canji nawa ne? 1000 ce. Ai ya dan iburo tun da na fito ma ina ganin ra goma biyar ce. Ƙarya ne a raina mun wayo billahi la ilaha illa huwa. Kuna gani wallahi kana gani ya aka ka san kai malam malam baiwa ce wallahi ƙarya ne ashe ma kuna gani rainin wayo baiwa ce ma zan bar in je sanar da jami'an tsaro wallahi sai an kama baiwa ce wallahi ba wani mai ya za ina ba da kuɗi ba da ya aka san naira 1000 ce duk kuɗin da na rike a ka ga mun baiwa ne wallahi ba ku isa ba barin je yanzu na wa baiwa ce Allah ka gaba dum wallahi Allah ka tuce ka tuce mu da ka lalle tuce ka ka bai wallahi ba zan yi makahon bogi Allah bai da ba yake makahon bogi ni ka ba na mari banza ai bro na mare ka ai bro yake makahon banza makahon ni za ka bara